Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan karo ba don nuna muku wani abu sabo bane, so ina so in wargaza setting ɗin shi wannan bolin jaban ɗin, sai in sake yin wani setting ɗin. Amma kafin nan ina so zan ɗan yi muku karatu kaɗan a kan shi. So mutane da yawa suna ta kiran waya, suna ta maganganu da dama a WhatsApp akan bolin jaban ɗin nan, abin yana ba su sha'awa. So in dai har ka san cewa abin yana ba ka sha'awa, ya kamata ka yi ƙoƙari ka koye shi da gaske ne. Ba wai ka yi shi sama sama ba, saboda ka ga harka ce ta kuɗi. Yana da kyau ka yi ƙoƙari ka koyi yadda abin yake sosai da sosai, ta yadda kai ma za ka zo ka riƙa yin trading ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, kana samun kuɗaɗe a cikin kasuwa. Ko da loss ɗin da aka yi, ka san me yasa ka yi loss ɗin a cikin kasuwa. Kuma ma kafin ka yi loss ɗin za ka yi profit guda nawa. So wannan shi ne, bari mu cire bolin jaban ɗin. So yanzu kun kalli wannan ba? Kun kalli wannan kasuwa yadda take tafiya. So yanzu za mu zazzana muku bolin jaban ɗin. In muka zazzana muku bolin jaban ɗin, in sha Allahu ta'ala sai mu ɗan yi karatu a kan shi wannan bolin jaban ɗin. Ko haka ba kuna kallo ko? To, shi bolin jaban yana nan ne kamar haka. Bari in zana muku shi a haka. Kun kalle shi ko? Yana nan ne kamar haka. So yadda kuke ganin bolin jaban ɗin nan a haka. Yana nan ne kamar haka. Kowane bolin jaban, indai sunansa bolin jaban ne, yana nan ne. Misalinsa na gaya muku kamar haka. Shi yana tafiya ne based on yadda kasuwa kawai take tafiya. Yana tafiya ne based on yadda kasuwa take tafiya. Idan kasuwa tana yin ƙasa, bolin jaban zai dinga binta. Ba shi yake ba ta direction ɗin inda za ta bi ba. Kun gane ko? Kai bolin jaban yana ba ka alert ne, yana alerting naka ne na shiganka kasuwa. Yana alerting ɗinka ne na shiganka kasuwa. Kuma yana alerting naka na fitanka kasuwa. Shi ne asalin aikin bolin jaban. Na farko kenan for you a wurinka. Bolin jaban da kuke gani yana amfani ne da volume na kasuwa. Wani lokaci za ku ga bolin jaban ɗin ya tsuke, ya zama ɗan ƙarami kamar haka a wani waje. Wani waje kuma sai ka ga ya buɗe ya zama wani ƙato. Wani guri ma sai ka ga buɗewansa ya wuce duk yadda kake tunani. An gane ai. So in mun sa bolin jaban ɗin muka je muka yi setting ɗinsa, za ka ga yadda abin yake. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu dai bari mu ɗan yi bayani a kan bolin jaban ɗin. Kuna kallon layukan da nake zanawa ko? Kuna kallon layukan da nake zanawa a nan haka. So shi wannan bolin jaban ɗin, shi wannan bolin jaban ɗin da nake zana muku, so ana trading ɗin shi ne a hanyoyi guda biyu. Hanyoyi guda biyu. Idan muka yi wannan, kuka fahimci wannan, don ƙara muku hanya guda ɗaya wanda za ku ringa trading bolin jaban. So ana trading ɗin bolin jaban a kan wannan layin, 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 a kan wannan layin. Ana trading ɗin bolin jaban still a kan wannan layin da wannan layukan da kuke gani na ƙarshe. Na can sama da na ƙarshe. Overbought da oversold. Kada ka yadda ka yi trading ɗin bolin jaban a wani wajen da ba wannan layukan ba. A yaya bolin jaban ɗin yake fitowa a kasuwa, kuma a yaya yake yin trading, ake yin trading ɗinsa. Misali, bolin jaban ne ya taso daga sama sai ya zo nan wajen. Da ya zo nan wajen, sai ya zo ya sake bouncing a middle line ɗin nan. Sai ya sake zuwa wannan layin da kuke ganin shi na sama. Sai ya sake breaking ɗin wannan wajen. Yana breaking sai ya je ya yi retesting. Sai ya zo ya sake taɓa wannan layi na ƙasa. Za ka shiga kasuwanka. Sai ya sake zuwa nan. Sai ya sake yin wannan abu, ya sake yin wannan abu, ya sake yin wannan abu. Tukunna ya zo nan ya yi breaking ɗin wannan layin. Yana breaking ya yi retesting, sai ya tafi ya je ya join ɗin wato wancan layin.
idan kuka lura da kyau kuka kalli wannan kasuwan a matsayin kasuwa ne wanda ma ba ku sa bolin jaban ɗin ba, za ku ga normally yanda kasuwa take tafiya ne. Normally yadda kasuwa take tafiya ne muka zana wannan ɗin. So haka bolin jaban yake. A duk lokacin da kasuwanka zai zo nan wajen za ka ɗauki entry. In ya zo nan da ka ɗauki entry. In ya zo nan da ka ɗauki entry. Idan ya zo nan da ka ɗauki entry. In ya zo nan da ka ɗauki entry. Nan fa da ka ɗauka, nan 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 da ka ɗauka. So idan kana trading a nan, za ka samu alheri sosai da sosai. Amma me ake buƙata? Abin da ake buƙata da kai shine confirmation. A bidiyo na gaba insha Allahu ta'ala, saboda ban so wannan bidiyon namu yayi tsayi sosai. So a bidiyo na gaba in Allah so yadda zan kawo muku wato confirmation candle akan binary. Kuma insha Allahu ta'ala na gaya muku za mu ci gaba da karatu akan forex trading gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba, saboda gaskiya kasuwan nan mun ga mutane scammers sun yi yawa a cikin kasuwan nan. Sun yi yawa fa, ya wuce yadda kuke tunani wallahi. Suna ta karɓar kuɗaɗen mutane, suna ƙoƙarin musu deposit suna ci. Wasu kuma suna karɓar kuɗaɗen mutane da su koya musu trading shiru. Ƙarshe mutum ya shekara 1-2 bai san komai ba. So za mu ci gaba da kawo muku karatu free ma a cikin wannan channel namu. Kuma in Allah so ya yarda ba za mu gajiya ba kuma za mu daina ba. In Allah so ya yarda sai a yi following na wannan account ɗin. Idan mun sake sabon bidiyo akan abin da ya shafi trading, insha Allahu ta'ala kai ne mutum na farko da za ka fara mora na wannan karatu da za mu yi. So muna muku fata alkhairi. Allah ba da sa'a baki ɗaya.